النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها السائر وأهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر جيدكم طر القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها السائر وأهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك هللت أنوارك أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها السائر وأهلا لك في القلب مكانا. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها السائر وأهلا لك في القلب مكانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. bayan haka ‘yan uwa mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya kaddara mana haɗuwa da wannan fusaku masu tarin albarka a wannan gidan TV namu mai albarka wato Wisal Hausa TV domin tattaunawa da ɗaya daga cikin fitattun malamanmu na sunna a Najeriya da ma wasu yankuna na wasu ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. Wannan malami shine Fadilatu Sheikh Abu Abdulbasit Alhassan Sa'id Adam Jos, wanda wannan malami kusan shahararsa ba ta bukatar sai mun zo mun yi fashin baki mun yi dalla-dalla game da shi kowane ne. Kusan duk wani wanda yake harkar sunna kai da ma wanda ba harkar ce ta dame shi ba yakan ji wannan suna yana tashi a kunnuwansa da kuma ma'ana sunansa da ya cike ƙasa gaba ɗaya. Da aka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba mune wa malam barka da zuwa. Malam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam za mu so kaɗan yi mana tarihin ka a takaice kafin mu shiga kuma yan abubuwan da muke so mu ɗan tattauna da kai. To a takaicen takaitawa ni an haife ni a wani ƙauye da ake kiransa mai ƙeƙiya ƙaramar hukumar Silatan Karkar Jigawa State Nigeria. Na'am. Amma Allah ya arzuta da yan uwa da suke zaune a garin Jos tun ina ɗan ƙanƙani da ke an sani karatun allo karatun alƙur'ani to suka kai ni can daga nan na tafi Maiduguri. Allah ya taimake ni cikin shekara ɗaya na haddace alƙur'ani a garin Maiduguri. A garin Maiduguri. Na'am. Na dawo Jos dama ina ɗan ƙoƙarin karanta littafai da ahadari da ishmawi wancan lokacin hadda ƙawa'idi. Na'am. Wato na ci gaba da darasu a nan garin Jos lokacin garin na cike da mahaddata alkur'ani. Muna cikin wannan Allah ya kawo Sheikh Ismail Idris yana soja na limamin soja garin Jos ya zo da wani abu mamaki na karantarwa sai muke zuwa gurinsa. To amma da ke lokacin ana wani abu da ake kiransa tukuri ko musaffa ko a haɗu a karanta alkur'ani a tare kowa ya nuna iya ƙarfin haddasa. To sai ya zamo ina zuwa gurin. In na zo gurin Malam Ismaila na tashi ashe ana ba shi labari. Shi ne sai aka ce masa ai ka ci nasara tun da mahaddata alƙur'anin da suna zuwa gurin ka. Ina ɗan ƙanƙani a lokacin. A kai shekara nawa Malam a lokacin? A lokacin ban wuce shekara 21 ko da 2 ba. Masha Allah. To shi kenan sai ya yi sha'awar in dinga zuwa ina taimaka mar da karatun alƙur'ani haɗuwa ta da shi kenan. To ni kuma Allah ya yi ni tun farko ina da sha'awar iya larabci. Dan abin da nake ɗauka a zuciyata a wannan lokacin saboda ƙarancin shekaru turanci yaren kirista ne mu kuma musulunci yaren mu larabci saboda haka tun da kirista sun iya yaren addininsu to ni ma iya yaren nawa addini to wannan dalilin ya sa ni sha'awar karatu kwarai da gaske to dama ina yi kuma sai na samu gonar yi nake karatu a nan gurin Malam Ismail Idris da kuma wani Malam Audu Alƙalin Shandam da kuma Malam Usman Misau wanda Malam Ali Usman shi kuma yana mana bita in mun je can mun yi karatu. To wannan dai shine a takaice tunda a gurguje ba lokaci muke da shi mai yawa ba. Har ta kai ga an nazo 1980 na yi jarabawa a garin Katsina
wanda na samu babbar nasara na shiga makarantar horar da malaman karatun arabiya da addinin musulunci ta Katsina Arabic Teachers College lokacin ana hada da daura. Ita ce wadda ake ce mata ATC kenan. ATC Katsina wanda mafi yawan ɗalibanmu masu wa'azi manya dai nan suka yi. Daga nan duk da haka ina cikin wannan karatun ko in ce ma kafin Malam Ismail Idris muna tare da shi sai ya zamo ina tafiya ina ja masa baki. Wasu na cewa ni mai jan baki na biyu ne amma rashin sani ne ni ne mai jan bakin sa na ɗaya in dai a gurin wazi ne. Amma akwai wani dattijo ana kiransa Musa Dan Kahu, wani gari ne a ƙasar Kano, Kahu din. To shi yake karatun tafsiri na Alƙur'ani da watan Ramadana. To he yasa ake dawa kamar shine mai jan baki na farko amma ba haka nan bane. Shi ya takaita ne da yin ma'ana a tafsiri kawai yake jawo malam baki. Ni kon an je gurin an je wa'azi kai ne kake jan baki. Dan ni ne mahaddaci. Shi ko dattijin yana daɗin murya amma ba mahaddaci ba. Wannan shine abin da ya faru. To daga nan na je Katsina na yi jarrabawa ko in ci har aka kafa kungiyar Izala tun kafin ta muke tare. Kuma har aka na je Katsina na gama ATC na wuce direct zuwa Bayero University Diploma a shekarar na samu accident. Nan ma Allah ya taimaki na gama na fita da jayyid jiddan. Bayan nan kuma na zo na shiga credits kenan a yaren. Credits kenan a yaren. Credits a yaren Hausa. Na zo na shiga abunan University Jos. Nan ma na gama abunan digiri na farko sai dai kafin in gama din nan jami'a suka zo suka yi daura na shiga a nan Kano na samu al-Mumtaz Sani to kuma suka ce in karɓi form in cika na karɓa Malam Zurban Allah saka masa da alheri na cika ya tambaye na ce shekaru na 33 na yi girma da ya ce a ba komai karɓa ka cika mu za mu tsaya a kai kuma hakan aka yi ya zo aka ɗauke ni shekara ta zo ina shekarar ƙarshe ta digiri a nan University of Jos na roƙe su bayan na yi wata uku a nan a kulletul Qur'an dan ina tare da uwa Malam Jafar shi ya ce lalle in shiga kulletul Qur'an kulliyar da yake da kuma na shiga din amma da kafin a fara jaraba na nema a barnin koma gida na koma gida na kammala wancan digirin sannan na dawo shekarar ta dawo aka dauke ni na zo na Uni Jos abinan na gama da Jami'a Islamiyya digiri na biyu kenan ni nan bangaren Qur'ani na yi kamar yadda kuka ji. Bayan wannan kuma na koma na yi masters a nan University of Jos kuma na je Danfodiyo University na yi PhD wato digiri na 4 ko na 3 kenan a wannan tsarin a bangaren karatun addinin musulunci. To wannan shine takaitaccen tarihi ne amma tun da aka ba kungiyar kaji da jan baki nake amma daga 1982 zuwa 83 sai kuma ana ɗora ni ina yin wa'azi duk da karancin shekaru na kuma Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu wannan lokaci na yanzu da ya zama mu ne a filin da'awar domin shi Sheikh Ismail da Sheikh Abubakar Gumi don Allah ya karɓi rayukansu shi ma dan uwa Malam Jafar Allah ya karɓe shi yanzu dai mu ne a filin da'awa din wallahi ta'ala. To malam zan so gaskiya kusan duk wanda dai ya karanta kundi na tsarin mulki na gudanarwa na Izala zai ga sunanka yana cikin waɗanda aka kafa wannan kungiya da su tun farko. Hasali ma yanzu kusan rijistar Izala akwai sunanka a ciki. Zan so malam wannan yake nuna cewar tabbas tun farkon tafiyar nan kamar yadda kuma ɗazu yanzu kusan kai mana bayani tun farkon tafiyar nan dama da ku aka fara ta. Zan so malam ya mana bayani yaya aka yi wannan kungiya ta samu, kungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah ya aka ta samu a Najeriya. Yadda wannan kungiya ta samu darasi ne mai zaman kansa amma a takaitawa wato Sheikh Abubakar Muhammad Gumi wa'azi da yake na wayar da kan al'ummar musulmi da nuna musu aqidar musulunci da dogara ga Allah da barin shi abubuwa da suke zama hada da Allah da wani ne da bidiyoyi da sauransu. Wannan ya sa an samu samari da dama suna fahimtar karantarwar duk da akwai malamai masu irin wannan karantarwa amma abin bai shahara a bakin su ba kamar yadda ya shahara ta harshen Abubakar Mahmud Gumi har Allah ya kawo Sheikh Ismail Idris Jos ya samu wasu samari masu irin wannan yunkurin wanda daga cikinsu kullum bana manta ina kiran Alhaji Yaya Aga Abubakar da Alhaji Idris Zakariya mai kaset da kuma irin su Alhaji Ado mai kilishi da su Alhaji Gambo Umar da sauran suka yi rungumi abin lokacin suna matasa ni ina dan karami a lokacin amma saboda an ce yaro da gari abokin tafiyar manya na haddace alkur'ani suna suna jana jiki to muna tare da su to suka rungumi abin aka yi ta gwagwarmaya har shi Malam Ismail ana kulle shi yana soja
sai muka yi tunanin a zo a kafa wannan kungiyar, ko in ce suka yi, tunda ni na gaya maka yaro ne karami. Suka yi tunanin a kafa kungiyar, kuma aka kafa kungiyar tare da shawarar Abubakar Muhammad Gumi da kuma wasu manya a can Kaduna kamar su Alhaji Bala Surajo, su Alhaji Atiku Awal, Alhaji Sa'adu Awal da Alhaji Ibrahim Kaya da Alhaji Balaraba Musa da sauransu suna da yawa. To aka dai yi shirin a kafa, amma a Jos za a kafa, kuma tare da gudunmuwar Sheikh Abubakar Muhammad Gumi aka zo a kafa ita wannan kungiya. Amma kahuwar wannan kungiya ya haɗu damuwoyi masu yawan gaske. Wannan ya kai shekara nawa kenan mala? Yanzu shekara 35 kenan. Masha Allah. 1978. Shekara 35 kenan. A kafa wannan kungiya. Ma'ana tun 1978 aka kafa kungiyar Izala. Kungiyar Izala kwarai fa. An kafa ta a watan uku, ranar 12 ga watan uku 1978. 12 ga watan uku 1978. Masha Allah. Aka kafa kungiyar Izala. Masha Allah. To wannan ya jawo abubuwa da rugun tsimi mai yawan gaske, domin 'yan Najeriya a wancan lokacin musulmi ne sama da shekara 700, ta wani gefen ma kusan sama da shekara 1000 kamar wajen Borno. Amma abin da suka saba rayuwar holewa da watayawa da jin daɗi ba mai musu tsawa, ba mu cewa dan me za ku yi kaza, ba mu cewa ku bar kaza, ko da kyau ko ba. Ma'ana dai babu addini. Ba addini sosai. Akwai addini da holewa. Akwai addini. Tunda akwai karatun Qur'ani, akwai yadda da Allah, akwai yadda da Annabi Muhammad, sai dai abinda addinin karantarwarsa ta kunsa ba a sani ba. To wannan ya jawo damuwoyi da ya sanya duka wani malami rabbani mai san Allah yana jin damuwa, musamman kamar yadda Abu Gumi yake dan tsokuro wasu abubuwan ya faɗa. To da Allah ya kawo Sheikh Ismail Idris ya fassa kwai, za mu kira su irin yadda ake faɗa da Hausa. To sai aka ɗauki wato damuwa mai yawan gaske, amma da ke abu na Allah ne. Zan ba da misali da garin Jos da Kaduna inda na fi sani. Ba layin da za ka ba a Jos ba gidan karuwai da gidan goge da gidan giya da gidan burkutu. Har lokacin da aka kafa Izala. Har lokacin da aka kafa Izala. Ko ina layin gidan goge ne da rawar kalangu, duk gidan kowa har gidan malam da liman sai yayi, inda ana suna ko biki. To amma lokacin da Allah madaukakin sarki sa wannan kira na Abu Gumi da Sheikh Ismail Idris ya fara ratsawa, domin shi Malam Ismail Idris fasa kwai kawai yake, kuma ya zama an samu manya-manyan wanda ake ganin malamai ne a wannan lokacin sun mara baya, kamar Sheikh Abdulaziz Yusuf a nan garin Jos, wani bai rabe ne amma malamin Allah ne, da kuma shi Malam Usman Miso babban malami ne da kanansa Malam Abubakar, su Malam Abdu Alƙalin Shandam su dai su goyi baya ba, su kuma ba su yi suka ba. Amma akwai manyan malaman da suke suka, kuma sukan nasu ya zama kamar gishiri yake karawa tafiya din, ba zan faɗi sunansu ba. To amma dai waɗannan da na faɗa da su Malam Musa Muhammad Limamu Abuja na yanzu, da akwai wani Malam Yahaya Kaduna Bam ya rasu, shi ma Malam Usman Misau Usman Afillati, ana Aliyu Usman ake kiransa, ya rasu shi ma. To waɗannan sun mara baya, sai a je wani unguwa a yi wa'azi, a je wani unguwa, amma da farko Malam Ismail shi kaɗai yake wa'azin, har ya zama ana kai wa'azin Bukur, yau in an yi a Jos gobe ya Bukur, har ƙauyuka suka fara nema. To wannan abubuwa da ake na shaye-shayen burkutu ko giya ko neman mata ko rawar kalangu ko rawar goge, ana yi can unguwa a je a yi wa'azi, can unguwa a je a yi wa'azi, sai yana gushewa, sai yana gushewa, sai yana gushewa, kamar wata kaikayi haka, kamar wata kaikayi. Cikin yarda Allah, Malam Ibrahim yanzu babu gidan giya guda ɗaya a cikin ƙwaryar Jos da kewaye. Babu gidan karuwai sananne guda ɗaya a cikin Jos da kewaye. Babu kuma gidan goge masu kiɗan kalangon masu tuba, in zo wasu su yan agaji ne, wasu ƴaƴansu ne yan agajin da su muke yawon wa'azi. To wannan abubuwan da ya samu kenan na jawin da wato kungiyar Izala samu, sai dai a lokacin masu ɗariƙun sufaye suna da damuwa da irin wa'azin da ake, don suna ga kawai musamman ana yin wa'azin don su ne don kashe ɗariƙunsu, musamman Tijjaniya da Ƙadiriya, don su suka fi shahara, su suka fi magoya baya. Duk abin da za su yi na ɗaukan nauyin kakkaɓe wa'azin da yadda ake yinsa suna yi, amma dai Allah bai ba da ikon yin hakan ba, wato wa'azin ya ci gaba. Wannan shine yanayi da kungiyar Izala ta samu kanta, wanda ni dan karamin yaro mai jan baki, duk da farin jini na cikin makaranta alƙur'ani, ka san yaro karami yana da farin jini, yana da farin jini, amma akwai masu bi na da mota su take na a wancan lokacin farkon wa'azi.
sai dai in na hangi motar na biye da ni in yi tsalle da ke akwai yarinta in koma gefe ɗaya motar ta wuce. To wannan sai dan magana ka ta karshen nan da kai sai ta taɓo mun wata gaba. Na'am. Malam ko zai gaya mana wani irin yanayi masu kafa wannan kungiyar suka samu kansu a wannan lokacin? Lallai an samu kai a cikin yanayi mawahalci kwarai da gaske, domin karauniya ake ta yi wane ne ma don lokacin shawara muke sai mun ga mutum ƙato mai cika ido sai a ce a je a sa wani a gaba a tafi. Ba na mantawa akwai wani mutum mai iya ado dattijo ana kiransa Alhaji mai dawa, mai sunansa a takaice ana kiransa mai gado ko mai dawa. Babban mutum ne, fari ne, kakkaura, yana da kwarjini, za mu taimaka sai gaba. A nan Jos yake? A nan Jos yake. Masha Allah. Alhaji Inuwa mai dawa. Masha Allah. Wani shekara nawa kenan Malam? Tun 1976 zuwa 77 kafin ma a kafa kungiyar haka muke. Tun kafin ma a kafa kungiyar? Tun kafin a kafa kungiyar. Da su Alhaji ya aga Abubakar, su kuma 'yan boko ne, kuma masu ji da zamananci a wannan lokacin. Kenan Malam na fahimci bayanin ka, kungiya ta shiga mataki kusan 1 zuwa 2 kenan. Na farko har uku ma. Okay, to na farko kenan akwai matakin kafin kafa ta a Najeriyance, ma'ana abu tsari wanda ake bi na kundin zuwa aji a rubuta ta a rubuce cewar wannan kungiya Najeriya, wannan kasar Najeriya ta gamsu da ita a kungiya. Kwarai da gaske. Kafin nan kenan an ci gaba da wasu ayyuka na wayar da mutane kai game da harkar addini da makamantansu. Lungu gari kwararo muke bi, masallaci. Wannan kafin 1978. Kafin 1978. Hatta kai ga wani abu da muke yi lokacin dan larura, in an yi ma haihuwa za mu je a ce za a yi walima. Walima kuma wa'azi ne za mu yi. In an yi aure mu ce za mu yi walima, kuma wa'azi ne za mu yi. Ai an san walima a ci abinci ne a haɗu a gode wa Allah. Wannan shine ka'idar walima. Amma saboda mu isar da saƙon sai a rabe sai a ce za a yi wa. To Malam ko zaka dan tsora mana game da abin da ya shafi halin da su waɗanda suka kafa kungiya suka samu kansu? Halin da suka samu kansu a ciki, hukuma kullum 'yan sanda su zo su kama wannan su kulle. Yau a zo a haɗu da wannan a doke shi. To amma aka yi haka bayan kasancewa ta kungiya ce yardajjiya a gurin gwamnatin Najeriya, amma kuma ya kasance wanda suka fatan suna samun wannan tsangwama da gurin gwamnati, misali kamar yadda ka fara bayani yanzu. Wato masu kafa kungiyar yawanci mu sai muka sanya 'yan boko da masu kuɗi kamar yadda muka bayani, irin su Alhaji Inuwa mai dawa, da su Alhaji Musa Muhammad mai gandu, da su Alhaji Jibrin Ahmad, wani tsohon kwamishina ne a jihar Filato, da Alhassan Shu'aibu, sakataren zartarwa na jama'atu Nasrul Islam na jihar Filato, lokacin yana famunan sakatare, da su Alhaji Inuwa Ali. To yawanci dai shi Alhaji Inuwa Ali bai cika fito fili ba, amma waɗancan duk da na faɗa suna mara baya. In an zo an kama malami an kulle sai su je su fito da shi. Wannan shine damuwar, dan malamai abin a kansu yake karewa. Saboda su ne marasa ƙarfi, su ne marasa galihu, amma kuma su ne masu abin faɗa. To yadda abin ya faru kenan. Su kuma waɗannan 'yan boko ne, masu kuɗi ne, wasu 'yan sarauta ne, kamar Alhaji Musa mai gandu Muhammad. To da su muka yi ta amfani, an kama malami a jiya fitar da shi. Wato da sun taimaka wannan tafiyar a wannan tafiyar sosai. Kwarai da gaske sun taimaka kwarai da kuɗinsu da tunaninsu da kuma abin da ake faɗa da larabci nasu, wato matsayinsu. Sun yi amfani da matsayinsu sun taimaki addini. To banda bangaren gwamnati fa, shin an samu wani irin yanayi na tsangwama ko na marhabin da gurin mutane, wanne aka samu? Ai tsangwamomin da aka samu suna da yawa Malam Ibrahim. Na'am. Daga ciki akwai wani mutum da ba zan ɓoye sunansa ba a Kano, Kamaluddin Alfundiki na Ma'aji Kano. Wannan mutum hazza ne ya yi na jaki da kan mutum da rawani. Jaki ne amma kan mutum ne da kuma rawani a kansa, wato shi ne ɗan izala. Abin da aka yi mana kenan, mutum in yana auren yarka, inda kai baka haɗuwa da izala za ka kwaci, ko in baka izala, ko in baka da aƙidar magabata za ka kwaci yarka. In ɗan haya ne a gidanka yake izala za ka kore shi. Ma'ana bayan fantsamarta kenan. Bayan fantsamarta, in jari ka bashi to za ka kwace jarin. Halin da ƙungiyar ta samu ciki kenan. Akwai wasu mutane na mutanen Gombe, kulle su aka yi wata 9. Akwai Alhaji Musa Yola a ciki, akwai Alhaji Ismail Abuya a ciki, akwai Alhaji Baba
ana kiransa Baba Gombe, wani dogo ne haka. Wato su ne masu hali daga Gombe da suka yarda da wannan da'awar, kulle su aka wata 9 a Bargumi ta sha fama da kira aka sake su. Akwai wani dattijo a garin Jibiya, Alhaji Musa Dan Sauro, kasat kawai aka samu na abuwar guma a motarsa, aka kulle shi sai da ya shekara, kasat kawai kusan shekara 2 ko 3 a kulle, kasat kawai na abuwar guma, saboda ya suna da iyaka da Nijar. Ya shiga Nijar aka ga kasat din abuwar guma, aka kama shi a kulle shi a Nijar. Ana nan haka har Allah madaukakin sarki sa aka sake shi. Malam an sha wuya cikin kafa wannan al'amari na kungiyar Izala, wanda ba zai faɗo a cikin wannan zaman ba, amma da ke akwai bahasi da shi ɗan uwan naka ya mun yi bahasi, bahasin da aka yi na wannan PhD din, wato akan tarihin ita Izalar. To mun yi da musulunci kafin komai, da zuwan Shehu Usman ibn Fodio da yadda ya da'awarsa tun da imtidad ne, wato cirowa ne. Su sun ji Shehu Usman ya ciro daga karantarwa magabata, su kuma Shehu Abubakar ya ciro daga Shehu Usman, su kuma Sheikh Ismail Idris da sauran masu wazi sun ciro daga karantarwa Gumi. Wato imtidad mun yi bayanai masu yawan gaske da irin wahalhalun da aka sha. Wanda yake so za mu sa wannan bahasin, za mu turo maka shi ka sa a website, wanda yake so sai ya dubawa, kuma inda hali sai ku fassara shi da Hausa ko Turanci. To masu kallon mu a wannan tasha tamu mai albarka, muna tare dai da fitaccen malamin nan namu Sheikh Alhassan Sa'id Adam Jos, kuma wannan haduwa tamu kamar in mai kallon mu ya bi mu tun farko muna yin ta ne akan, ya malam yana mana bayani ne akan tarihin kafuwar ita Izala din, da kuma irin balahara da tashin hankali da suka fuskanta tun farkon kafa wannan Izala. Da haka malam abin da zan so gaba ta gaba da zan so kaɗan taɓa mana halin da al'umma suke ciki lokacin da aka kafa wannan Izala. Mun ji halin da su waɗanda suka kafa Izala suka samu kansu, to wani hali kuma ita al'umma ta musulmi musamman ta Najeriya take ciki a lokacin da aka kafa wannan Izala. Malam Ibrahim, wannan ma na dan fara bayani a kansa da ke shirin yana shiga juna yana fita. Wato halin da musulmin Najeriya suke ciki a wancan lokaci hali ne mai ban takaici kwarai da gaske. Ai ɗazu kamar malam ya dan takaice bayaninsa ne akan Jos. To yanzu kuma akan wannan tunda da'awar yanzu misali ta fara fita daga Jos ko Kaduna, ta fara kusan karaɗe kowane sashi na Najeriya. To shine zan so malam ya mana fashin baki akan wannan halin da mutanen Najeriya misali suke ciki, ko ma da wasu tunda azmala yana magana akwai wani bawan Allah dan funto da aka tsare shi a Nijar, dan Jibiya da aka tsare shi a Nijar. To kaga wannan ya nuna cewar da'awar ta fara fita daga Kaduna da Jos kenan, ta fara karaɗe Najeriya da ma wasu kasashe har kasashen ketare. To malam me zai gaya mana game da halin mutane? To halin kamar yadda na faɗa ɗazu, su 'yan Najeriya sun yarda su musulmi ne, don abin da Bahaushe, Bafulatani, Babarbare yake ki a duniya ka dangana shi da wani addini ba musulunci ba. Su addinin musulunci addinin su ne, wannan shine abin da suke so. To amma kuma addinin ana yin sa ne kara zube, ba wanda ya sai ce yi ko bari, kowa abin da ya ga dama yake, kaɗe-kaɗe raye-raye. Wannan da na faɗa ana yi a Jos, aini in na ce kamar ɗan Kano ne ma za a yadda, tunda a Kano na tashi. Zaman ajo da ake yi, matar aure da saurayi za su zauna, matar aure zaman ajo, nan mace nan namiji, kuma a tashi a cashe da rawar kalangu a Kano wannan. To waɗannan abubuwan cikin birnin Kano akwai 'yan abubuwa marasa daɗi, amma in ka fito fage akwai layin da ake kiransa layin jahannama. Barantana ka je Sabon Gari, kawai iyaka abinda karuwa za ta yi ta ɗan sa jar wuta a ɗakinta, ta wuto ta zana ina mai ka zo a kara kawai. Wannan abin haka aka dinga yi. Alama ce na cewar ita kawai mai sai da jikinta ce, mai sai da jikinta ce. Saboda haka waɗannan dalilan abubuwan sun yi yawa. Su kuma masu ɗariƙun sufayen nan, to a lokacin abin ya yi tsanani, hatta kai ga in mutum ya yi aure, musamman 'yan Tijjaniya, baka isa ka je ɗakin matarka ba, wasunsu sai ka ba shehi ya ko ka tura matarka, shehi ya mata addu'a ko ya cire gashin munkiri kamar da ake faɗi. Wannan ya yi yawa a Najeriya, abubuwan sun yi tsauri. Mana dai wannan abin da ake faɗa da malam da gaske ne? Ana yi kwarai da gaske, an yi, muna da shaidu masu yawan gaske, muna da waɗanda sun gani da yawan gaske.
in zaka ina aure da wata mata wadda a wannan dalilin ya sa mijinta ya sake ta, wato an kai ta Senegal, wato wajen Sheikh Ibrahim Inyas, amma da ɗa da uba kowa sai ya zo ya ce yana son zai abin nan da ita. A take dama ita tun da za ta wata so ta kuma dawo, yarinya ce karama kuma yar boko ce, ta dawo ta ce bata yadda ba, dole aka haƙura aka kyale ta. Waɗannan abubuwan haƙiƙa ce ba wai labari ba ne. To amma wa'azin nan da ake yi yau da kullum ana faɗin kuskuren waɗannan abubuwan duk da ana jin ciwo ana cewa ba daidai ba ne, to Allah ya sa su ɗin ma sun fara ragewa yanzu. Wasu ma kunya suke ji a ce wannan ɗin ya faru da, duk da wasu har yau har ma gobe ƙila in Allah ya kai mu jibi ma har jibi, so suna ganin abin da suke yin nan daidai ne, don suna ganin kamar wata albarka ce. Saboda haka wannan shine wada'i ko yanayi da Najeriya ta sako, musulmin Najeriya da makwabtansu suka samu kansu. To amma ka san abin da ya samu dan juma ya samu dan jimmai. To Najeriya da Niger kusan abu guda ne. Haka wani gefe na Benin, su ma can kaman Ghana akwai wani Imam Umar, wato shi yadda yake itibarin kansa shi almajirin goma ne, amma a haife goma bai. Wani a wace shekara kenan? Tun farko shi ma ya karatu a nan jami'ar, suna ɗaliban farko na jami'ar Islamiyya, ɗaliban farko na jami'ar Musulunci da ke garin Madina. Yana ɗaukan kansa shi ɗalibin abuwar goma ne, amma a haifa goma bai girme shi ba, kuma shi Allah ya sa yana nan a raye har yanzu. To shi ma yana cikin da'awa ta sunna da yake kiran mutane a wancan lokacin. Kaga kenan tun daga Najeriya in ka kama har Ghana ba maganar Nijar, sauran inda dai sai daga baya muka shiga ta hanyar kiran da waɗannan samari namu masu ƙoƙari kamar Malam Abubakar Giro, shine dai farko wanda ake kiransa jakadan sunna a Afirka gabaki ɗaya. Malam Abubakar Giro ya shiga ƙasashen nan da Nijar, da Benin, da Togo, da Ghana, da Cote d'Ivoire, da Guinea Conakry, da Guinea Bissau. Wato Giro ya shiga waɗannan ƙasashen. Kwanan nan cikin abin farin ciki ya shiga har Central Africa, ya je Gabon tare da Malam Kabiru. Har Gabon, yanzu an kafa kungiya a Gabon. Saboda haka Kamarun kuma wannan taimako ne na Allah. Akwai ɗalibai na jami'ar Musulunci tun farko, amma ba su dage da wa'azi irin yadda 'yan Najeriya suka dage ba, amma yadda Najeriya take rugugi da wato abin nan tafasa saboda da'awa ta sunna, to su ma in an zo an yi wa'azin sukan ce daidai ne. Yanzu haka akwai mai wa'azin da muke tura duk shekara, wani yaro ne ba fulatani Malam Sa'idu Makole, wato har ta kai ga an hada da jandarmomi da shugaban kasa an ce a kama shi ya shigo, amma cikin yardar Allah da aka tara malaman sufaye na Kamarun gaba daya, akwai su Malam Bala da wasu manyan malamai na sunna. Shi Malam Bala a Egypt da ya karatu, malami ne, yana da littafi, ya tura mun littafi ya fi 20 littafan da ya yi, wato karantarwa sunna. To wannan abin suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka yi nasara akan yan ɗarikun. Za ba su dama ko ina a cikin Kamarun su je su yi wa'azi, su kafa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine yanayin dai da a takaicen takaitawa wato da'awar sunna ta samu kanta a Najeriya da sauran makwabtansu, inda kawai muke da abokai amma ba sa jin Hausa sosai kaman Chad. Akwai abokinmu da mun yi karatu a nan, Dr. Yahaya, yana nan a Chad, wato shi ma yana da na manta markazin da yake aiki. Ina kai karatu? Nan Jami'ar Islamiyya ya karatu. A Jami'ar Musulunci, kuma kulliyar me kulliyatul Qur'ani. Wato wannan kulliya ta Al-Qur'an, ku yi hakuri sauran ɗalibai, wato Allah ya sanya mata albarka mai girman gaske. Kaga dai wato sai da ya zama kaman wato muryar sunna a Afirka lokacin da Ja'far ya koma gida, kaman shi kadai ne muryar sunna. To haka kuma shi ma yanzu Malam Haya yake. Akwai su abin nan wani malami shi ajin mu ɗaya ma shi kuma an kai shi yana Benin. Wato duka waɗannan rugugin gaba ɗaya ko ina shine yanzu sunna take mamayewa ko ta mamaye Afirka. Da yanzu in ka kasa musulmin Afirka kashi 3, kashi 2 ahlus sunna ne, kashi 1 kuma sauran 'yan bidiyoyi da kuma 'yan shi'ar da suke kokarin rabuwa da wannan gefen. Amma cikin yardar Allah duk an fara yi musu shimfiɗar da za su haƙura da wannan abun su dawo zuwa ga sunnar. Alhamdulillah. Dakta, ko za ka yi mana bayani bayan samuwar wannan kungiya tamu mai albarka, shin akwai wasu abubuwa masu ɓatare da suka biyo baya? Da yawan gaske.
wato ka san ita da'awa yadda take dama kullum farkon ta wahala ce da ita haka tunda annabawan Allah da manzanni suka sha wahala wajen yada ta to wanda duk yazo ce zai bi hanyar su to shi ma sai ya sha irin wannan wahalar ƙayar da suka taka sai ya taka tuntuban da suka yi shi ma sai ya yi abin da suka ɗanɗana shi ma sai ya ɗanɗana to haka nan masu da'awa ta sunna sun haɗu da irin wannan matsalar musamman a Najeriya kamar yadda na sani lokacin da Allah ya kaddara wannan kungiya da kafuwa wa'azin ya fara yaduwa Sheikh Ismail Idris yana jagora muna fita ƙauyuka don shi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi a zaune yake a guri guda ɗaya amma mai fita daga nan a je nan ma'ana yana Kaduna shi malam yana Kaduna Allah ya gafarta masa amma Sheikh Ismail Idris sai ya fita a je nan sai a gayyace shi nan sai da farko wanda ake aikowa babban sakatare shine Alhaji ya ga Abubakar shi yake ba da dama sai ya yi abin nan ya hada kai da hukumar sojoji to sai a tafi to ana cikin wannan akwai malam Sanusi Gumbi Ahmad Muhammad Sanusi Gumbi daga Kaduna shi ma ya cara lokacin yana karatu ma a Sokoto a wata makaranta giginya bayan shi kamar a Kano dama akwai malam Amin Dini amma da'awarsa ta dan saba kaɗan amma dai shi ma ya fi karkata zuwa ga sunna da farko akwai su malam Abubakar dan yaya wato a Maiduguri akwai malam wannan shekara nawa kenan malam wannan bayani wannan tun 1977 78 farkon da farkon tun ma ba a kafa kungiyar ba akwai kuma malam Abubakar Jibrin limamin farfaru a Sokoto Allah ya arzuta mana nan a rayu wannan sun sha wahala bayan shi daga baya ba zuwa wajen 1979 da sauransu akwai su malam Abbas Jega akwai malam Abdulrahman Jega akwai abin nan malam Muhammadu Usman dan gungu a wancan lokacin bayan shi a nan Jos akwai kamar su malam Sa'idu Hassan Jingir malam dan gungu kamar yanzu ai baya tare da wani bai tare da karantarwar sunna Allah ya jarrabe shi to amma dai waɗancan da na faɗa ko da ba mubasharatan suna ta'awuni da izala ba amma ba sa inkaranta yanzu akwai malam Sa'idu Hassan Jingir cikin samari da aka taso ana ta gwagwarmai a wannan lokaci ko Sheikh Yaqub Musa Hassan wanda har malam Ismail saboda dirinsa wanda ya sanya masa sautu sunna ma'ana wannan sunan ba sabo bane ba sabo bane ai ya kai shekara 34 yanzu tun 1979 ko 78 abin nan 1980 aka sa masa wannan suna ma'ana ne shi jagoran tafiyar malam Ismail da shi ya sa masa wannan suna kwarai da gaske saboda haka wato shine jagoran da'awar a wannan lokaci amin to saboda haka aka yi ta wannan gwagwarmaya ni da nake magana karamin mai karancin shekaru ne kuma dai abinda Allah ya arzuta ni tafiya da su shine kasancewa ta mahaddacin alqur'ani ni malam Ismail kawai nake jawo baki duk wanda ya zo azun sa kyalisa akwai su malam Rabi'u Daura a garin Kaduna akwai malam Umar Hassan waɗannan duk suna cikin malaman da suka ba da gudunmuwa in an zo Zariya daga baya akwai malam Hudu Cikaji wanda su Alhaji Ahmadu Gellesu suka jawo shi wajen karantarwa akwai wani malam Shu'aibu shi baya fita limami ne a gidan Danja to waɗannan wato su ne wato kaɗan daga cikin malaman da suka yi ta'awuni da wannan karantarwa ta sunna wanda nake iya tuna akwai su da yawa ba zan iya tuna su a wannan zaman ba amma dai an sha wahala mai wahalar gaske ina iya tunawa mun je wani gari kasuwar Ali a 1977 ƙarshe ko 78 farko kafin a kafa kungiya mun je wa'azi wato masu ɗariƙun sofaye suka kewaye waɗanda suka riga mu isowa da duwatsu da adda suka yi kace-kace da kayan wa'azin kafin mu iso garin sai ga mutane sun fito jina-jina dole mu koma sunan garin kasuwar Ali a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato haka nan mun tafi garin Cika wani gari da ake nasa Cika a jihar Filato a kafin Cika ma mun je Fancin wanda akwai wani cikin manya-manyan sojoji ana kiransa Arestan Balarabe abokin Malam Ismail ne shi ya gayyaci mu je wa'azi muna zuwa ana wa'azi kawai sai ga sojoji sun fito da bindiga a tashi wa'azi ko su yi harbi to Malam Ismail a matsayinsa na soja kuma ba Fulatani bai tsaya da
wa'azi ba Subhanallah. sai ya ce Alhassan karanta mana wani abu cikin Masha alƙur'ani Allah. sai kawai na ci gaba da karatun Masha Qur'ani Allah. da ya huta kawai ya ci gaba da wa'azi Masha Allah. sojoji suka tsaya gamin daga gamu Allah. ya zo shi kansa sojan sunansa Cikumbi To fa. wato ya zo ya ce sai a tashi araisa balarabe ce a gaya masa ba za a tashi ba to aka yi ta rigima dai har aka yi wa'azin aka tashi akwai wasu 'yan ɗariƙun za ka yana nan a Kano wani ana kiransa Alhaji Tanimu wato shi ne kai kuka aka zo aka mana wannan ta'anti amma dai an yi wa'azin to bayan mun tashi za mu tafi gida sai ga babban kwamandan limaman sojoji Alhaji Alhassan ya zo ya ce mu komo wajen wannan sojan ba shi da haƙƙi ya hana mu wannan abin duka wannan 1978 muka dawo wajensa aka yi masa gargaɗi da gaiwa an gayyace mu a ziba ruwansa to shine muka je garin Cika kuma daga baya dan wa'azin akai ake ba wai duk kwana biyu kawai wa'azi ne Allah. to Cika kuma motar 'yan sanda biyu aka tura ma su kuma su je su tada mu wa'azi Motar 'yan sanda biyu. motar 'yan sanda biyu da suka zo suka same mu a gurin wa'azi suka zo a tashi wa'azi aka ce to yanzu suka so su jira aka kai su wani guri sai aka saya musu shinkafa da fafiya da nama da coca-cola sai suka manta kafin su cinye mu gama wa'azi Masha Allah. to wanda ya fi wannan ɗaci da zafi zuwan mu tafawa ɓalewa Subhanallah. zuwan mu tafawa ɓalewa gaskiya akwai tashin hankali Subhanallah. muna zaune aka turo samari Bauchi zuwa kenan. a garin Bauchi suna neman Malam Ismail da su kashe shi to ina zaune kusa da shi lokacin akwai kuruci Haka. sai na miƙe Allah. sai na ce masa ga Malam Ismail Allah. sai ga Malam Ismail wani ya zaburo zai kai hannu na ɗauke shi da naushi ya faɗi Allah. wani ma ya zaburo na ɗauke shi ya faɗi na gaba da ya zaburo shi da kafa na buge shi Kaga wannan da yana nuna muhimmancin samari a a kowace irin aiki a tafiya ce. kowace irin tafiya to wannan abin ya taimaka kwarai to yan sanda da suka ga ba za mu taɓa wata ƙarfi sai suka dinga jefa mana tiya gas Subhanallah. akwai dattijai malam Muhammadu Ba'are lokacin ma ya kai kusan shekara 80 ya ja rawaninsa daga nan ya kai kofar gidan nan saboda tiya gas amma Malam Ismail ko guri ɗaya bai motsa bai na Allahu zaune Akbar. haka kuma ni ina zaune tare da shi Allah. haka tiya gas ne ya kare idanun mu ya jajir Allahu Akbar. ba mu tashi ba Allahu Akbar. to wannan gaskiya an sha wahala irin wannan bayan wannan mutanen Mokari sun gayyace mu dan rigima ta kaure tsakaninsu da mutanen Tijjaniya Ƙasar Taraba kenan. a ƙasar Taraba Gongola kenan a Gongola wancan lokacin a lokacin lokacin. lokacin wani gwamnan soja ne ba zan faɗi sunansa ba saboda rufe asiri Haka. muka tafi ya ci mutuncinmu Subhanallah. zagi ta uwa ta uba kwamishinan 'yan sandan zan faɗi sunansa saboda shi ya mana abin kirki irin nasa ya ce ɗahiru jidda ya ce je ka kulle su gaba ɗaya kada a sake su sai na ce a yi interrogating nasu wato a yi binciken mu aka ɗauke mu aka je a tsaye an ɗauke mu hoto a zaune an ɗauke mu hoto a kwance an ɗauke mu hoto a rigingina an ɗauke har goho mun yi an ɗauke mu hoto Subhanallah. Subhanallah. aka ci mutuncinmu na ƙarshe to bayan an gama sai shi kwamishinan 'yan sanda ya ce to kun san mai gidan namu ko mai jihar shi soja ne ni kuma ɗan sanda ne ya ce in kulle ku amma ne ba zan iya kulle ku ba Allahu Akbar. amma abin da nake so daga nan ku tattare ya naku ku tafi Jos bayan zagin da ya mana gayyatar mu fa aka yi za a tattauna ne tsakanin ɗariƙun sufaye da ahlus sunna To fa. aka ce a nemo malamin da aka yadda daga ko ina ya zo aka kira mu muka taho kawai ganin Malam Ismail ke da wuya wannan abin ya shigo na wulakanci da zagi Subhanallah. haka aka dinga zagin Malam Ismaila kamar za mu nutsi a ƙasa muka fito akwai kakanku a cikin Malam Idris da shi muka tafi Alhaji Idris mai kasai aka ci mutuncin mu na ƙarshe da aka ce mu tun sabon mu ci abinci ba har wannan lokacin karfe 5 na yamma mun fito sai ga wani mutum ko mala'ika ne ko kuma dai baiwa daga Allah ya zo mana da nama da ruwa mai sanyi ban taɓa cin irin nama mai daɗi ba. Allahu Akbar. muka ci kuma mu san mutum ba muka ci nama muka sha ruwa Malam Ismail da hankalin sai ya kwanta ya ce maimakon mu tafi Jos mu koma Wukari Allahu Akbar. Sai Kuma Wukari. gurin ruwan wa'azi ne. mun isa Wukari karfe 12 dare mutanen Wukari jin mun iso gari su kuma ba su yi bacci ba sai tambayoyi Allah. sai kabbarori Allah. wasu ma har ihu suke Allahu Akbar. har garin Allah ya waye Allahu Akbar. to da garin Allah ya waye sai Malam Ismail ya ce to tunda mun gama abin da muke bari mu kama hanya muka zo Ibbo muka shiga jirgin ruwa mun shiga jirgin ruwa kenan bai kai rabi ba sai ga ratal wato jerin gwano na motocin sojoji guda 4 sun taho sojoji na dirowa da bindigogi sun biyo mu tun daga Jamaita ina Malam Ismail yake aka ce ga can a jirgin ruwa za su haura sai suka yi ta kwafa
an ce musu zo ko a raye ko a mace su mai da mu Allah ya daga kare nan Allah ya kare mu muka sauka suna jin haushin su kwace kwace kulmutu mai ghaizi Allah ya kare muka wuce to waɗannan abubuwan ire-iren su suna da yawan gaske mun je wata unguwa yar aduwa lokacin da Malam Yakub Musa muna wa'azi sunan unguwar yar aduwa a nan Katsina a kenan nan Katsina kusa da gidan sarki wannan wajen 1980-81 kenan wato masu ɗariƙun sofaye suka zo suka kewaye mu da addina da sanduna da duwatsu shi ma irin wancan ikon Allah Malam Ibrahim muna cikin wannan hali Malam Yakub Musa kan motar wa'azin ya hau yana wa'azi ana jifan ni kuma ina jamar baki ƙarshe abin da ya faru sai ga motar 'yan sanda ita kuma nan gurin nan 'yan sanda sun yi abin kirki su ma ba san wani irin 'yan sanda ba ne daga ina suke ba mu sani ba mota guda kawai ganin su kuka yi kawai ganin su muka yi suka shigo suka samu mutanen nan suka dinga duka su kafin ka ce minti 5 ta yi sun watsi a gurin ba kowa muka gama wa'azin mu muka tattare namu sauran kayan da ba a tsuntsunka ba muka koma gida da shi irin waɗannan abubuwan a Najeriya Malam Ibrahim sun fi a kirga wato a ce mutum wai ya zo ya zagi ubansa ai ƙarya a masa ƙage ko a ce ya dawo da uwarsa nonanta wai shi je sayo nono a ce ya ce uwarta gashi na da miki nonon shayar da kika yi mun to irin waɗannan abubuwan sun mana yawan gaske na dogot idan kana auren yar wanda bai gane wannan da'awar ba zai raba auren idan kana jan jali na wanda bai yadda da wannan wa'azin ba zai kwace idan a gidan hayarsa kake zaune zai fitar da kai idan a shagonsa na kasuwa ne zai fitar da kai ƙani ya ƙi magana da wansa wa ya ƙi magana da ƙani ɗa ya ƙi magana da uwa uba ya ƙi magana da ɗansa jika ya ƙi magana da kaka kaka ya ƙi magana da jikansa mata ta ƙi magana da mijinta miji ya ƙi magana da matarsa saboda wannan da'awar irin wannan abin da muka ceto kenan mara daɗi a cikin wannan tafiyar wato ta ƙungiya ina wato masu kallon mu a wannan tasha tamu mai albarka gaskiya ba zan so in tsaye da malam ba saboda ya ɗauko mana wasu abubuwa masu ban takaici kuma masu ban al'ajabi wanda kowannensu akwai darasi a tattare da wannan abu da yake gaya mana to amma sai dai kuma yanayi lokaci ya kawo da aka kai tsaye yanzu zan tafi wani abun mai matukar muhimmanci shine irin nasarorin da wannan kungiya ta samu zuwa yanzu amma kafin nan a ɗazu malam ya yi bayanin wasu gungu na wasu mutane suka taimaka wa wannan tafiya zan so malam ya dan faɗo mana wasu daga cikin 'yan uwa masu kuɗi masu hali masu hannu da shuni masu hali ko waɗanda suke sun yi amfani da ma'ana kujerunsu na mulki na mukami sa'un na mulki namu na irin na musulunci ma'ana sarakuna ko kuma wanda suka taimaka wannan tafiya domin ina ga wannan zai yi ma'ana da yawa yan uwa su ji su kuma su san irin kokarin da suka yi domin ko da wasu sun rasu a musu addu'a da makamantar irin waɗannan abubuwa to kafin wannan sai na baka wata kissa Malam Ibrahim ko na baiwa al'ummar da suke kallon mu wata kissa a wancan lokacin saboda tsananin tsangwama in mun bi ta gari ma tashin hankali ta gari kawai doma muka je wa'azi mun biyo lafiya kawai aka tare mu da ihu da jifa sai da 'yan sanda suka yi tsakanin mu kuma aka samu kotu aka dinga shari'a da mu akwai wani dan mirafi mai kuɗi ne a lafiya a wannan lokacin suna cewa so a gaya musu so dan mirafi ya fi qur'ani ya fi hadisi a gusu mun zo haka suke gaya mana dan mirafi ya fi kowa su sheikh inyas ya fi kowa a gurin su ya fi kowa su shine halicin su irin abin da suke faɗa yanzu nan ko saboda haka waɗannan abubuwan ba za mu iya kai ƙarshen su wajen ba da labarin su dama dai kawai yanayin lokaci ne yawa amma waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen tafiyar wannan kungiya Malam Ibrahim ba zan iya tuno su yanzu ba sai dai a koma littafin da muka rubuta nan amma daga cikin su a takaice wanda ya fara ba da gudunmuwa mai tsoka shine Alfa Balgore wani alƙali ne akwai Alhaji Aminu Dan Tata akwai Alhaji Ahmad Cancangi akwai Alhaji Ahmad Yukuri waɗannan da ake faɗa ko za malam zai gaya mana garuruwan da suke to Alfa Balgore lokacin yana Jos ne yana Jos to shi kuma Alhaji Aminu Dan Tata yana nan a inda yake har yau yana nan a Kano zuwa aka same shi sannan Alhaji Aminu Danja shi kuma yana Zaria ne babban ɗalibi ne cikin ɗaliban Sheikh Abubakar Alhaji
Amadi Kurfi shi kuma yana nan a garin su Kurfi ta jihar Katsina. Akwai Alhaji Garba dan Shagamu ba Kano ne amma yana zaune a birnin Shagamu. Waɗannan suna daga cikin sai kamar ɗazuka malam ya ambaci Alhaji Amur Cancangi. Tun wannan lokacin ya samu darussa daga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ma'ana a Kaduna yake shi. A Kaduna yake zaune har gobe. Bayan shi a cikin Jos din ma akwai yan ɗaiɗe ko akwai Alhaji Shehu Muhammad wanda shi ne ba da gurin da muka yi headquarter ta Izala. Motoci yake cika kawai ga masu wa'azi zai ba da kuɗin mai zai ba da man aje wa'azi kullum aje abin da za a faɗa a dawo. Yana zaune ya ce dukiyarsa kawai ta Allah ce kuma haka dukiyar ta ƙare. A Bauchi akwai su Alhaji Garba abin nan NTC. Akwai Alhaji Audu mai auduga a garin Bauchi. A can kuma Yola kaman abin nan Yola to bari mu koma Yola. A Yola akwai su Alhaji Hayatu Iyawa wanda yana garin Numan ne. Akwai shi Balalau mahaifin shugaba na yanzu. Akwai Alhaji Hayatu Iyawa. Waɗannan masu hali ne 'yan boko ne masu taimakon addini da abin da Allah ya ba su. Nan kuma kama a Kaduna akwai shi Alhaji Bala Siraju. Akwai Alhaji Sa'adu Awwal wanda ya rasu kwanan. Akwai kaninsa Alhaji Atiku Awwal. Akwai Alhaji Ibrahim Kaya. Akwai Alhaji Abba Musa Rimi. Akwai Alhaji Abdulkadir Balaraba Musa. Aka bunnan Sokoto suna nan da yawa gaskiya. A Sokoto bangaren zuwa Gusau akwai su Alhaji Sarkin Fawa Bawa da dan uwansa Malami. Waɗannan dukansu sun taimaka na Kano Alhaji Aminu dan tata kamar yadda na faɗa. Alhaji Aminu dan tata sai kuma Alhaji Yusuf Abdullahi. Amma shi daga baya ne wajen 1983, 82, 85 a wannan lokacin shi kuma ya fito fili. Amma dama can yana cikin manya-manyan masu sauraron Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya saka musu alkhairi wanda kuma suka rasu Allah ya gafarta musu. Amin amin. To waɗannan to cikin sarakuna ko kuma makamanta masu mulki haka. To inda abin yayi karanci kenan. To amma zuwa yanzu fa a wancan lokacin akwai mai taimaka mana cikin sarakuna. Alhaji Habibu Makama Gado da Masu wanda a wancan lokacin yana hakimi a Gwaram. Hakimin Gwaram ne. To gaskiya ya taimakon da ba wani mai sarauta da ya mana wannan. Wanda hatta kai saboda gudun motsa ya zama mataimakin shugaban kungiyar Izala na kasa baki da. Shi wanda daga bayan an rabin nan ma har ya zamo shine shugaba a wancan bangaren. Alhaji Habibu Gado da Masu ya taimaki sunna kwarai da gaske da karfinsa da kudinsa da mulkinsa kuma da kansa yake zuwa ba aike yake. Amin amin. To banda wannan cikin manyan sarakuna na Najeriya wanda suka yi ta'awuni da kungiyar Izala to ba zan gushe ba sai na yi wa sarkin musulmi na wannan zamanin Alhaji Abubakar na uku addu'a. Shi ba wai ya fito ya goyi bayan Izala ba ne amma tsanar da aka yi mana bai mana ba. Don 1979 mun je gabansa yau kamar shekara 34 kenan. Mun je gabansa gaisuwa muka zo gaba ɗaya ce a kirawo magajin a sarkin rafi ne ko sarkin rafi ne ko magajin rafi a kira waziri Junaidu yana raye lokacin da manyan malaman Sokoto yana fitowa abin nan ya same mu a zuba ƙasa ya tashi ce kowane everybody have a chairs please. Kowa ya tashi zauna kan kujera. Muka tashi muka zauna ce ai ku ne kuke aikin da mu muke yi. Yaya za ku zauna a ƙasa ni in zauna a abin nan akan kujera. So kenan muka zauna ya mana maganganu masu daɗi na ƙauna da girmamawa da mutuntawa. Shi kuma waziri Junaidu ya ce to shi a matsayinsa na malamin Abubakar Gumi ya yi ta ƙoƙarin Gumi kada ya fitar da wannan da'awar ta yi nauyi to gashi ya fitar da ita. Shi abin da zai ce mana mu bi abin da hikima da kuma abin nan kiran mutane ta ruwan sanyi don da'awar ta idan waziri Junaidu babban malami. To waɗannan ban kawo sunayensu ba kamar su abin nan shi babban abokin malam Khidr Binji wanda ake kira Halil Binji ban kawo sunansu ba dan ba fitowa suka yi fili suna goyon bayan da'awar da muke yi ba amma dai sarkin musulmi na wannan zamani Alhaji Abubakar na uku to ko ba komai na ci ya taimake mu. Akwai wani dan kasuwa mai sana'ar biredi a garin Kwantagora abokin malam Ismaila ne shi ma ya taimake mu cikin masu kuɗi
masha Allah, Alhaji Sabi'u ne ko wane ne ko Tasi'u ko Sabi'u ko Tasi'u masha Allah. yana nan a garin Kwantagore, shi ma cikin masu kuɗi, ba za mu manta da shi da gudunmuwar da ya ba. Allah ya saka Amma garin Ukur duk masu kuɗin da suke Ukur, kama daga kan Alhaji Musa Mai Gando, Alhaji Bawa Dogo, Alhaji Alhassan Dan Tasi, akwai Musa Dan Yaya, akwai Alhaji Dan Kabo, ana kiransa Musa Dan Kabo. To waɗannan ba zan iya faɗar gudunmuwa da suka wasu na ba, domin su suka fara ba Malam Ismaila kyautar pickup mota. Saboda haka kuma sun taimaka da dukiyarsu kwarai da Allah ya saka musu. amin. Malam, lokaci ya dan ja mana, amma zan so mu karkare maganar mu da irin nasarori da aka samu zuwa yanzu. Nasarorin na san suna da yawa Malam, amma zan so misali Malam ya dan mana fashin baki akan irin abin da ya shafi harkar makarantu, masallatai, da ma kuma kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa shigowa da sauransu. Jazakallahu khair. Wato gaskiya Malam Ibrahim da masu sauraron mu, ni dai a tarihin duniya ba dan ina cikin kungiyar Izala ba, ban taba jin wata kungiya guda ɗaya a doron ƙasa da ta yi wa sunnar annabi, ba wai gwamnati ta kawa ba, haka kawai tana kungiyar ta yi aiki yin Izala, ban taba gani ba. Subhanallah. A yanzu halin da ake ciki a Najeriya kawai, daga makarantu irin na zaure wanda kamar matsayin rauda ko nozare, zuwa ibtida'iya firamare, zuwa sanawi, karanci cikin Najeriya da kewaye yanzu muna da makaranta ta fi 100,000. Ta fi 100,000 a cikin Najeriya da kewaye. Kuma mafi yawa yanzu makaranta mai rijista kawai da gwamnati a jihar Taraba kadai muna da 500 mai rijista, banda marasa rijista. In ka hada da marasa rijista a jihar Taraba muna da makaranta ta kusa fiye da 6,000. Ba a magana Gombe, ba a magana Bauchi. Bauchi ne muke da makaranta har ta koyawa mata yadda za su karɓi haihuwa. Midwifery yayi da nursing school muna da ita a Bauchi. Muna da NCE makaranta diploma. Muna da diploma a abin nan wadda kuke kiranta da larabci diploma. Su kuma suna kiranta diploma da turanci. To makarantar gaba da sakandare yanzu abin da ya rage mana kawai a ce mun samar da wato university, wanda ita ma yanzu ina kyautata zaton gudunmuwar da wani gwamna ya bayar, zan faɗi sunansa da ke alheri ne, gwamnan Adamawa Murtala Inyako ya ba mu guri kamar hekta 10, ya ce mu je mu ɗiba duk abin da za mu yi a gurin mu yi, wanda shugaban da yake shugabancin kungiya yanzu ya kafa wani foundation ko wata cibiya da ake kira da Hausa, wadda cibiyar ɗaukar nauyin marasa ƙarfi ce, Family in Difficult Circumstances as Support, suna kiransa FIX da turanci, wato iyalan gida a cikin yanayi mafi tsanani yadda za a agaza musu, sunan kungiyar kenan. To a ƙarƙashin wannan ya bamu wannan gurin, muna son za a yi wato makaranta ce ta koya yara sana'a da karatun alƙur'ani da karatun zamani da science na zamani. Wato za mu buɗe wannan gurin, wanda haka kawai mai kira taron su musa da fatan, amma an samu kuɗi ya fi miliyan 30 a gurin. Kuɗin suna nan a jiyan. Saboda haka irin waɗannan nasarorin da ƙungiya ta samu na makarantu ba su ƙirguwa. Masallaci kuma na Juma'a a cikin Najeriya, wato ina faɗar inda na sani, muna da masallatan Juma'a in an haɗa da na ɓangaren da can ƙungiyar da ke Araba take, in an haɗa da na sashin ɗaya na ƙungiyar Izala, muna da masallatai sun kusan 20,000 na Juma'a kawai a cikin Najeriya da kewaye kwarai kwa. Yanzu a garin Kaduna kawai muna da masallacin Juma'a 75 cikin garin Kaduna kadai. 75 wanda kusan irin su muke da su ko kasu haka kaɗan a cikin garin Jos. Banda ƙauyuka, duk ƙauyen da kai za ka samu masallaci 2-3 in dai babban gari ne haka mai dama. To saboda haka irin waɗannan abubuwan Malam Ibrahim na cin nasarori da muka samu, da Najeriya za ka ga mata ɗan gyale suke yafa, amma yanzu duk mata
hatta wanda ba dan izala ba za ga ta sanya abin da ake kiransa hijab, gaskiya abin da za gani fuskar ta kawai, haka dai ta lulluɓa jikinta. Waɗannan nasarori ne da ba a taɓa samun wata ƙungiya da ta irin wannan nasarar ba. Daga cikin nasarorin da aka samu, da mata a cikin gida banda waka ba abin da suke, amma yanzu mata nawa ne suka haddace alkur'ani a gidajen mijinsu, mata nawa ne suka zama masu karantarwa, mata nawa ne suke lecturing a university, mata nawa ne suka zamo likitoci, mata nawa ne suka zamo manya-manyan masu karantarwa a gurare daban-daban, ba maganan mazaje. Ire-iren mu wanda ni abin da ya kara min karfin goyon yi karatu, wanda har yau ake ce da ni doctor, kawai wani malami ne cikin shugabannin malam Ismail kafin Alhassan ya zo, kafin Mejo Alhassan ya zo, shi yana jo, ana kiransa Mejo Abu, Mejo ne wato kama akid kenan ko harkar yawa sai kiransa ko wato ya zo ya samu malam Ismail, shi yana jin larabci, shi ko malam Ismail Idris yana jin larabci, shi turancinsa kaɗan ne, malam Ismail shi kuma larabcinsa kaɗan ne, amma dai sai suka haɗu a larabcin. Ana gurin wa'azi yana son malam Ismail ya tashi, aka kaure da larabci. Wannan larabcin da suke sai ya bani sha'awa, na ce ni ma sai na iya. Daga nan wannan 1978 kenan ko 1977 a ƙarshe, wato aka yi wannan. To kaga yanzu ire-iren mu wanda sun yi PhD, ba a maganar waɗanda sun daɗe da yin PhD, wasu ma professors ne yanzu a ɓangare. Yanzu inda za a ɗauki kaman Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu, wato a bashi abin da ya cancanta, farfesa ne ya yi, don ya yi wallafe gaskiya ne, kuma ya cancanci, suna nan burjik kuwa. Yau wato saboda haka kaga ya cancanci ya zama Allah kare mana su. Amin amin. Saboda haka waɗannan duka samara ce ta karantarwa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a. Ba wani lungu yanzu dokto kawai ire-irenka da muke da su sun kai doktoci kusan 70 waɗanda muke da su, wanda in an hada da farfesas din sun kusan 70 dukkan jami'o'i na kasashen da na Najeriya da na waje. Da na waje. Akwai manya-manyan malamai da suka yi ta mara mana baya, na manta tun farkon wa'azi, na manta. Dr. Dahiru Mai Gari shi ya taimaki wato karantarwa sunna da rubuce-rubucensa da yi, da faɗansa da yi akan wato bidiyoyi, rubuce-rubucen da ya fi na Abu Hargun. Shi dai bai yi tafsirin Qur'ani ba ne. Dr. Dahir Mai Gari ya yi faɗa da bidiyoyi sosai, Allah gafarta masa. Saboda haka ina ganin wannan ya zamo yanzu an kyale ahlus sunna ko abin nan a dunkula misali, a ce kawai da syllabus ma yanzu da muka tsara shi na makarantu daga firamare, daga nursery firamare har zuwa mutawassita, wato ina jin in an kyale mu kawai za mu iya ba Afirka gaba ɗaya karatu, da mu littafan da muka wallafa da waɗanda muka samu da za mu iya ba Afirka karatu gaba ki. Alhamdulillah. To wannan nasara ce babba. Gaskiya ne. Allah ya mana dace. Amin. To masu kallon mu a wannan tasha ta mu mai albarka, da wannan yan takaitattun kalmomi muke wa Allah subhanahu wataala godiya da ya kaddara mana haɗuwa da ku da kuma malam a wannan hira tamu mai albarka. Fatan Allah subhanahu wataala ya saka wa malam da alkhairi, ya kuma ƙara ƙarfafa su, ya ƙara lafiya, ya kuma ƙara albarka a rayuwa gabaki ɗaya. Mu kuma wanda muka saurari wannan tattaunawa, Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abun da ke cikinta na alkhairi. Da wannan ne muke muku fatan alkhairi, sai kuma wani haɗuwar ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، وأهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طر القمر يا كرام يا